Tunda muke da ke ban taɓa samun dama irin ta yau ba. Kuma ne alƙawari duk ranar da na samu dama irin ta yau, to ranar zan cire kunya. Ne alƙawari. Na daɗe ina son ki. Gaskiya ka yi haƙuri yayi Yasir, saboda wallahi akwai wanda muka riga muka tsaye da magana da shi. Wannan yarinyar da na ganka da ita a kasuwa me ya alaka da ita ne eh? Wai Karima? Karimar fa. Kai kaman kanwa take a gare ni. Kanwa? To bara ka ji in ga ma daga yau. Ko ƴarka ce na ma iyaka da ita na rantse da Allah kar ƙara ganin ka da ita ka gane ko? Madam, zan tafi, amma ka sani duk abin da ya samu malami na. Idan na tafi kenan, ko da haka zai zama sanadiyar rayuwata. Ware mana dan uwarka, ware daga nan. Kuka bari wannan lalataccen yaron ya shiga zuciyar kanwarku. To ainihin ita ce ma take matukar bani mamaki. Saboda na rasa ya aka yi take son shi. Malika tana nema ta jawo masifar da zai jefa mu a cikin tsaka mai wuya. Ka san me kake cewa ku Jafar? Me yadda ta aikata kake faɗan haka? Shikenan, ni zan je na same shi. Na ja masa kunne na ƙarshe. Idan ya ƙi kuma zan ɗauko ƙwarin mataki a kan shi. Yaya don Allah ga umma ki mishi magana, yaya ka ya haƙuri. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Mun ɗora muku cikakken shirin a tashar mu ta YouTube mai suna Rahama 24 TV.